Sunana Abubakar Abdullahi Kiyana Umar Abubakar Dange. Ina jagorancin Coalition of Primary Healthcare Workers a ƙarƙashin ma'aikatan lahiya masu fafutukar ganin an gyara albashinsu da sauran hakokinsu a ƙarƙashin umbrella ta American Health Union ƙarƙashin jagorancin Dr. Abdullahi Aliyu Jangon. To me yake tafi daga Haji Abubakar? Kamar yadda ka gayyace ni, na zo ne in bayani akan matsayar da muke tare da ita Maza Union ɗinmu game da preparation na shiga industrial strike, wato yajin aiki na gama gari a dukkanin asibitoci na primary health care centers na jihar Sokoto kan matsalolinmu da suka ci rana shekara fiye da 3. Ana ta tuntuɓa, ana ta fafutukar ganin cewa an gyara. Kullum yau gobe ake muna da labarin kuma gwamnati ta yi approving, amma kuma a nan agency an kasa samuna wannan abun. Wani zai ce kamar kila ana fafutukar ganin an yi wannan ne har yanzu, kila hakuri ne kuka kasa. Me za ka ce? Ba hakuri ne muka kasa ba. A duk lokacin da muka tuntuɓa za a ce mana yau gobe, kuma kakkamanta verification ya kai fiye da su 10 a ne mana shi, amma ba a yi implementing ba. Duk lokacin da aka zo verification ɗin sai an ce mana immediately da an kare za a yi mana implementing, kuma sai ya za a zo ba a yi ba. To kaga ba magana kasa hakuri. Sannan ina maganar mutum ya kasa hakuri, yana da promotion ya kai 4 ko 5 aje fiye da shekara 7 ba a sa mai promotion ba. Ai kaga hankulin da aka gare ka to ya isa ya kare. To yanzu kamar me ma yake damun su ma'aikatan naku? Abin da yake damun su abubuwa ne da yawa, saboda yana ganin ko da ake reno ya fara rairahi to wata rana tsaye daga yayi tsaye har aka yi matsayin mai kaciya har ya girma, kaga ya ci gaba kenan. To haka aikin gwamnati rayuwa ne. A duk lokacin da aka ce ba a kula da wannan rayuwar tana ta tahiya, to kaga kenan ba a so ta inganta ba. A dukkan level na federal government ne ko na state level, promotion shine rayuwar ma'aikaci, wato sa mai kula da hakoki ne na ƙarin girma da saka mai su. To a duk lokacin da aka ce albashinka baka ma da tsayin albashi tare da dan uwanka ko wanda kuke aiki tare da shi, an ɗauki wani baya gare ka, an samu promotion ɗi ne, an samu komi, kai kuma kana nan inda haki jiddon alina baka daga ba, to babu magana wani ci gaba na rayuwa ko na jin daɗin aiki. Wannan shine mahi abin da yake damu mu. Albashin mutum sadda aka ce an ɗauko mu daga various local government an haɗe mu under Sokoto Primary Health Care Agency, haka nan wanda albashin yake an ka ɗauko shi haka yake, ba wani abu da an ka ƙara ciki. Kamar za ka iya ba misalin kila nawa ne ake biyan ma'aikatan ku da har kuke ganin ba a yi muku adalci ba? Abubuwan da ake biyan mu, wasu mu ana biyan su 8,000. Amma wani zai ce kamar kila ba su da takardun kammala karatun. Wallahi suna da takardun kammalawa, an tantance su, sun je karatun lahiya, wasu yan community health ne, wasu yan environmental, wasu medical lab ne, su ne. To ba magana a ce wai ba su da takarda, suna takarda. Wagga fafutukar da muka yi bata shahi wanda a drop ba, wanda a drop out, wanda bai takarda ya fara bai isa ba, ya san bai ma cikin wanga tsari, saboda tun wurin verification za a tantance ka ga certificate ɗinka ga license ɗinka, to kaga ba magana a ce kuma wai baka cancanta ba. To yanzu wannan yajin aikin da kuke kokarin shiga, yaushe ne za ku fara shi kuma zai dau wani lokaci? To kamar da ita Maza Union ta bada to ultimatum ɗin ya ƙare daga ranar Lahadi ya ƙare. So kaga muna jiran su kuma uwar kungiya ta koma ba mu umarnin shiga yajin aiki, kuma insha Allah na san all effort suna nan sun yi na dangane da tsunduma cikin wannan yajin aiki wanda za a shiga satin da zai zuwa, sati wanda zai kamawa.